sakin Bintu da Prince Bello yayi, za mu ga hankalinsa zai kwanta ko zai tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu haka masu sauraro, kamar yadda kuka sani, Prince Bello yana kwance a gadon asibiti kuma jikinsa dai ba daɗi saboda irin abubuwan da ya yi wa Bintu. Tabbas hakika matar Prince Bello ta aikata abun da ba wanda ya taɓa aikatawa na zubar da ciki. Tabbas hakika duk irin abubuwan da Prince Bello yake yi yana yi ne don soyayyar da yake wa Bintu. Hakika Fa'iza ta aikata abubuwan da za a tsane ta kuma za a kyamace ta. Sarki da bakinsa ya faɗa ya ce Fa'iza ba ta yi adalci ba wajen ɓararwa da matar Bello ciki. Tabbas hakika in dai cikin da Fa'iza ta zubar zai dawo, to Prince Bello da ya yi farin ciki kuma da ya yi murna, da har wata 'yar ƙaramar liyafa zai haɗa. Duk irin abubuwan da suke faruwa, wasu na cewa Prince Bello ba shi da laifi, wasu na cewa Prince Bello na da laifi. To masu sauraro, ku muke so ku bambance mana. Amma kar ku manta da shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Sabuwar cakwakiya ce take shirin afkuwa a cikin ƙayataccen fim ɗin nan, wato Gidan Sarauta. Duk irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka, Prince Bello ya ce sai ya ɗau mataki duk da ya yi wa Bintu saki biyu. Irin sakin da yawa Bintu ba kowane namiji ne zai iya yi ba, saboda ba a hayyacinsa yi sakin ba. Sarki ya umarce shi da ya saki Bintu ne. A can baya idan ba ku manta ba, Prince Bello an yi ya saki Bintu, ya ƙi sakinta. Kuma an dake shi, an ci mutuncinsa, an zazzage shi, an kyamace shi, amma hakan bai sa ya saki Bintu ba, saboda irin son da yake mata. Tabbas duk irin abubuwan da suke faruwa, mutane suna cewa Prince Bello ya yi kama da masoyi na gaskiya. Tabbas kuma za a jinjina masa. Masu sauraron mu, duk irin abubuwan da mahaifin Bintu ya aikata na ɗaurawa Bintu aure da ya yi a rufe, mutane suna zaginsa, da kuma irin abubuwan da sarki suke faɗa a kansa. Tabbas hakika duk irin abubuwan da yake faruwa, kowa na cewa Prince Bello ya kamata a hukunta shi, da kuma irin hukuncin da ya kamata a yi masa hukunci ne mai tsanani. Duk da an karɓe kujerarsa daga kan mulki an ba wa ƙaninsa, shi kuma ya ce duk irin abubuwan da za su mai ba zai sa shi ya saki matarsa ba. Amma yanzu daga baya ya yi mata saki 3 kuma ta tafi gidansu, alhalin cewa sarki ne ya umarce shi da ya mata wannan sakin. A can baya idan ba ku manta ba, ya ƙi sakinta. Tabbas Fa'iza ta yi babban shirme kuma ta aikata abubuwan da za a yi Allah wadare da ita na ɓararwa da Bintu ciki da ta yi. Tabbas duk irin abubuwan da suke faruwa, kowa yana Allah wadare da abin da Bintu ta aikata, da kuma irin abubuwan da shi kansa Prince Bello ya aikata. Kani ya saki mata kai ka aura duk da soyayyar da kuke yi a bayan fage. Ita kuma Fa'iza ta aikata da na sani saboda abubuwan da sarki yake gaya mata. Kaga in sarki ya mutu, Fa'iza ta shiga wani hali. Amma tabbas masu sauraro, irin abubuwan da suka faru a cikin shirin Gidan Sarauta, muna ƙara mai muku albishir da cewa za mu dawo a wannan sati Asabar mai zuwa. Muke muku wannan albishir ɗin da shi kansa shugaban da yake shirya fina-finan ya ƙare wa mutane albishir na cewa za a dawo shirin Gidan Sarauta. Shiri ne mai dogon zango, kuma shiri ne wanda yake ɓadakarwa da nishaɗantarwa. Don haka masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin irin abubuwan da suke faruwa a game da ƙayataccen fim ɗin nan, wato Gidan Sarauta. Don Allah don Annabi, da kar ka manta da dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Masu sauraro, muna so ku ƙara ƙaimi a cikin shirin Gidan Sarauta saboda irin abubuwan da suke faruwa da kuma irin cakwakiyar da take cikin shirin fim ɗin. Tabbas a dawowa za mu dawo muku da salo daban-daban da kuma irin abubuwan da ba ku taɓa tsammani ba a cikin shirin fim ɗin Gidan Sarauta. A yanzu haka Bintu ta yi da na sanin abubuwan da ta aikata. Idan ba ku manta ba, a lokacin da za mu tafi hutu, akwai wasu 'yan daba da suka tsare Bintu, za su hukunta ta akan irin abubuwan da ta aikata. Tabbas duk irin abubuwan da Bintu ta aikata, ta yi da na sani kuma ta ba da haƙuri. Amma duk da haka wasu suke bibiyarta domin su illata mata rayuwa, su kassara mata rayuwa. Hakan ya sa shi kuma Yarima Bello ya ji ya kawo ɗauki da wuri, ya tura ma'aikata domin su yi hukunci a gurin. A lokacin da asirin Prince Bello ya taunu, mutane sun yi mamakin yadda ɗan uwansa ya mai wani abu na cin mutunci da tsangwama da kuma zaginsa da ya dinga yi a cikin al'umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika shirin gidan sarauta shiri ne mai daɗi kuma shiri ne mai faɗakarwa da nishaɗantarwa. Sauraro. A nan za mu dakata da muna roƙonka idan shigowarka a farko cikin channel ɗin da ka daure ka dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka dinga samu ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.